Maker Productions. Kamar sakari ne bakin kana lasa, na yau nazari babu ya kai hasashe na. Kamar sakari ne bakin kina lasa, na yau nazari babu yake hasashe na. Cikin sirri na zara zaren yan mata ku yi haƙuri. A ɗakin ki zan kwanna ya alƙawari, ki bani zuma ni zan baki sukari. An kwana biyu zaki yi min na albishiri, mun samu ɗiya mai kyau miya alfahari. Da ƙauna ta motsa zaki min ɗuri, ke ce fitila haske na kiya guguri.